Darasi, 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 Anayota, Darasi, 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 Anayota, Gashini, Ida, Alifashia, Badiso, Ayota. Bana cika ƙara zuwa kofar gidanmu ba? Me ya kawo ka nan? Na ce bana son ka. Duk inda kika shiga, bala ki boye mini ba. Shi so ba a yin sa da wasa. Dan haka gashi nazo har gare ki, na miƙo kokon barata. Na riga na faɗa maka tun daga farko, bana son ka, bana ƙaunar ka. Ya kamata ka nemi wacce take son ka, dan ni bana son ka. Ni kuma ke nake so. Dan ba zan iya canza ki a zuciyata ba. Wai kai wanda irin jaki ne? Na sai maka bana son ka, bana son ka. Ka daina zuwa kofar gidanmu. Dole ne sai na yi soyayya da kai. Bana son ka. Darasi. Ba ni ne jaki ba. Kin san wane ne jaki? Ki kamare ni? An mare ka. Ki kamare ni? An mare ka mara mutunci. Darasi. Darasi. Wannan ne saifin layin da kike gaya min? Kaka wannan ba fa shi bane fa saifin layi ba fa. Wanda abba ya kawo min shi ne fa a mazaunin waina a wurinsa kuma ni ba na san sa. Ah, eh haka ne. Kamar kuma kamar katanta. Haka yake. Kai. Kai in banda abinka tunda ta ce ba ta san ka. Ka tabbatar ka je ka gaya wa dadin nata mana ba ta son ka. Kai kallo ni nan. Kai in ba mahaukaci ba ne kai. Ka zo neman budurwa, budurwa ta ce ba ta son ka. Me za ka yi da ita? Ni ma da man ba wace sa samu. Gashi ni ina ai. Kana wanke sauka haka ne, haka ne, haka ne. To kai yanzu in ba mahaukaci ba ne kai. Da ka hau ka sauko ka ga ba za ka tashi ba. Ka aje ka a ƙasa. To me yasa ba za ka zauna a ƙasan ba? Kai. I'm going to go to the house. Baka gaunata. Yadda ka je. To ki je ni ki auri wanda zaki aura. Ko baka ce ba kuma daga yau kan na ƙara ganin ka a kofar. Wanda kai ka ce. Karga ƙara zuwa mana fita. Ka ko baka ce ba kuma daga yau zuwa kofar. Wallahi ni kuma zuwa nan gobe. Darasi. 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 Na dauki dukkan hukunci akan yadiyata gashi ni ina alfashiya ba da so ayo wadiyata ban san Ba sai da nake kaiwa haka ba. Ruwa take. Haba Alhaji.
kai ka mai da ni karaman yarinya mana kai kanka in aka ce ka tuna lokacin da ka dawo 12 na dare aka tuna ina tambayanka Alhaji me kake sayarwa me ka kasa a wajen akan yadiya Allah kar ka ji kunyar makota Banta. Banta, show me the hula now. Never call of you, Bangasa for Liba. Koya's only banana. I can't come at you one night. So would they? Saboda kai saboda shi namiji ne in ba ku haɗuwa gida ba ku iya haɗuwa a waje domin dawa abin da sanin tambaye ki na kwana biyu ban ganshi bane kwata kwata Allah sa da lafiya to amin amin amma da yanda insha Allah zan yi kokari in ga na ganshi insha Allah ko a gidan nasu ko a wajen ni dai yanzu zan fita eh insha Allah yauwa na dauki dukkan kunci assalamu alaikum alaikum assalam bashiri la mun maskini da zuwa so ayo kina nan kina nan kin barni kullun a cikin tunaninki zuciyata ta kaza hakuri kin yi nesa da ni kewarki nake tai ina ta zubar da hawaye a dalilin rashin ganinki kin barni da ciwon zato da tunani Naga zakani komai. Na rasa menene yake tafiya. Wallahi ni ma amma bana jin dadin rayuwa ba biki. Kawai dai hakan shine mafita a gare mu. Wane irin mafita? Ni fa ban san komai ba. Kuma ban san me yake faruwa ba. Amma dai Darasi Baba Darasi Sannan da zuwa na tasirka ta. Sannan baba ai ko zaki gane. Tayaya baba. Yawwa. Ai duk wanda Allah ya ba ya. Kamar Salma. Gwal. Zinadiya. Ai ya more. Haka ne baba. Amma ya kamata in zauna cikin wannan duhu. Ba a cikin duhu kike ba. Ba haka bane. Wani duhu. Haske ne yata. Domin bayyanar wani hasken a cikin duhu. To nan asiri ne. Na dauki dukkan kunci akan yadiya tawa gashi ni ida alfashiya bari so ayo wadiya ta ban san haka zai hana ka ce haka tunda ka riga ka aikata abin da yake ranka ka zubar da mutum me zai hana ka ce haka tunda ka aikata duk abin da ranka yake so ka ci amana ta ka zubar min da mutunci da ni da zuri'ata ba haka bane ba wannan lamarin da yake gani duk yanda yake zatan sa wallahi ba haka bane ba ki ne tsiki sa zuciyarki dakata bana son jin maganar ka mutumin da mahaifiyarsa tace tana da na sanin haihuwarsa ya zai a ce matarsa tana alfahari da auren sa haja bana son in ji komai kaga kana mun magana Darasi kaina la ka kwalla mun kofar gida wallahi shine tsawon wata uku kenan kake bibiya ta kana mun halin da muke da shi yanzu kin tabbata shine wannan shine me shine fasikin da yawa yata ciki Darasi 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 a rayuwata
Darasi. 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 Shini ida alifashia Mbani so ayo wani yata Balsang hakani waha Wataranda ayo wani yata Gashini buhina Tanimi yata Zamoga yata Darasi Darasi, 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 Darasi.